Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin namu na cikin lafiya na wannan rana, wanda yau abin da za mu yi shine wato farfesun naman rago. Farfesun naman rago yana ɗaya daga cikin farfesun da yake ba da mata wani sa'in. Saboda me? Saboda shi abinci ana duba yanayi. Idan da azumi ne, yanda zaki farfesun ragonki ba ɗaya bane da nan zaki farfesun ragonki bayan azumi ko da sallah. Saboda haka yau wanda za mu yi shi ne na bayan azumi ko kuma a cikin azumi, zai zama ya raba kafa ne. Da farko karki manta, kullum muna ta bayani, in kin tashi dafa naman ki akwai hanyoyi da yawa na dafa nama. Akwai inda za ki dafa shi kar ya dahu lugub, kuma kar ya zama bai dahu ba, ya zama tsakatsakiya. Zai kasance kashin za a iya tauna shi ya dinga ba da kurmus ana dan taunawa, wannan ma ba karamin ma'ana yake bayarwa ba. So yau a farfesun da za mu yi amfani da kanwa, za mu ɗiga ta saboda me? Saboda ta maza ta ratsa cikin kashin na ragon kenan, wajen ɓargon kenan. Sannan za mu yi amfani da ɗanɗanon da za mu zuba kamar yadda za a gani. Sannan za mu yi amfani da dankalin turawa wanda za mu zuba a ciki. Sannan za mu yi amfani da me? Za mu yi amfani da wannan albasan na wacce na muku bayanin ta, wanda tana daga cikin albasar da take ba da light sosai. Sannan za mu yi amfani da hab'al da kuma karas a wannan farfesu. A bi mu a ga yadda za mu haɗa wannan farfesu.
Jama'a masu kallon mu barkanmu da dawowa. Rago fa ya kammala. Na duba gabas, na duba kudu, ba kowa, saboda haka kun gan shi ko? Yawwa, farfesar rago ya gamu. Kuma kada dai a manta, duk inda kake a faɗin duniyar nan kana son ka koyi girki, +234 900 961 ita ce nambar waya ta kai tsaye domin koyan girkuna da kuma tona asirin ɗanɗanaye. An ga yadda roman yayi ko? Ba yaji da yawa, daidai kenan. So duka fa. Assalamu alaikum wa ila liqa. Za mu taɓa ɗaya daga cikin jinsin wato ɗan jus da ake ɗan sha wanda yake taimakawa wajen lafiya. Yau dai za mu yi milkshake ne. Milkshake ba wani wahala ne da shi ba, ayaba ce sai 'yar madaraki. Sai ki ɗan samu ɗan flavor ɗinki ki ɗan ɗiga, shi ma yana ɗan taimakawa sosai a wajen wannan wato milkshake da za mu yi yanzu. Wanda dai ayaba ce za ki ɗan kankare ta, sai ki haɗa da karas ɗinki. In kika haɗa da karas sai ki ɗan sa flavor ɗinki, saboda wannan sa flavor ɗin yana taimakawa sosai a wajen ƙara armashinsa. Sai a ɗan sa shi a ɗan fridge ɗan sanyi kaɗan, ba wai mai yawa ba, saboda shan sanyi mai yawa yana kawo barazana a lafiyar ɗan adam. A bi mu a ga yadda za mu haɗa wannan juice. Jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka kammala wannan wato milkshake, inda muka bi matakai, wanda kuma kar a manta mun dan sa kwakwa a ciki, muka zo muka zuba muka sa karas, sannan kuma ayaba, sannan aka markada, sannan aka zo aka samu dara da karshe. Wannan shine ladabin nikata, sai kuma ladabin shanta.